idan ma fa ba kai ba wasu suna nan suna yi kuma suna ƙaruwa suna samun manya-manyan dukiyoyi daga kan naira, dala, euro, pounds, riyal, lira, dirham, rupee, ringgit, pounds, riyal, dirham da sauran kowane kalan dukiya ake buƙata. Da izinin Allah yakan sauka cikin minti 15 ne. Alfarman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam muna aiki da jinnu. Insha Allah Rabbi. Ko a wace ƙasa kake a duniya, ko wace ƙasa kake a duniya mu muna gabatar da aiki ne. Shi jinnu daga bangon duniya na gabas idan zaka tura shi bangon duniya na yamma to minti ɗaya yayi yawa ya je ya dawo ya isar da saƙo. Saboda haka akwai mutanen da yawa ma wa'inda su idan mun yi aikin da su suke ganin yadda aikin namu yake da tasiri yake tashi nan take har su kira mu su tabbatar mana da ga dukiya ya zo ya bayyana hannunsu ko kuma ga dukiya ya bayyana inda ake buƙatansa to sai su yi wa Allah godiya su yi wa Annabi salati kuma wanda ni na san suna ji na kuma suna sauraro na wa'inda muke gabatar da aikin da su wa'inda su an sauke dukiyan kuma Alhamdulillah dukiya ta yi kyau masha Allah ala kulli halin. To kuma muna kuwa fatan alkhairi musamman mutanen mu na Nijar, Libya kamar Chad, wani Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia da sauran ƙasashe da sauran mutane wanda suke biya wannan shafi na mai tarin albarka mai farin jini wato ɗan gatan Malam TV. To muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Insha Allah Rabbi idan yau ka fara kallon bidiyon mu kafin ka ɗauki number mu kai mana subscribe sannan ka danna alama ƙara da mu saboda mu saki sabbin asiri za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na mai farin jini mai tarin albarka. Shi ta sarifi daga kan miliyan 10 zuwa biliyan zuwa biliyan zuwa dala kuɗin Amurka, dala miliyan, dala biliyan, kowane kalan nau'in dukiya ake buƙata duk yawansu. Insha Allah Rabbi za a ɗauki number mu a mana magana nan.